Woki na karbo. Wallahi kawai zuciyata wani nazari kawai nake. Ya domin ka rade cikin yanayin ga na talauci. To na bincika na auna na gane ba wata mahita face ka samu wata ɗayan masu kuɗi. Shi yasa kaga kawai na jawo ka majalisar ga muna zaunawa. Kai ni da aka ji. Ni yanzu kowa haushi ya kaman. Kullum malam ka kwana ka tashi abinda ma za ka ci ya gagare ka. To ba dole ba amma ka ga area da muke zanne nan akwai wasu ɗan mata nan suna yawan wucewa nan suna wuce da makaranta suka zuwa kotun kasuwa oho Nan kwana. akwai wata lokuta ni na hasa ɗan lokuta ba su yi ba mamaki yanzu ka gamsu wallahi. To ai na san kai ka saba gani. Ba ko ne yawwa ne da su yawwa ka ganta nan. Ina tare da kai. Assalamu alaikum. Ani wanda na danki na gane cewa can ya daidai da ni wallahi. Kwarai kuwa abokina. Ni za ka ce na yi daidai da kai? Ba da yi daga Ni?